Salisu Bukari ya samo mana kundin tarihin sabon shugaban mulkin na Nijar. Don haka Salisu sai na ce bismillah. To Usman, shi dai takaitaccen tarihin sabon shugaban kasar na Nijar na mulkin soja sunan shi dai Tijjani Abdulrahman, wanda kuma ya haife shi ne a ranar 1 ga watan Janairu na 1964 a garin Tukunus cikin gundumar Filangi a jihar Talabiri. Ya yi makarantar firamare a mahaifarsa ta Tukunus da ke cikin gundumar Filangi, sannan ya yi kwaleji wato college da Saiman General da ake faɗi a garin na Filange, sannan ya yi lise Isa Korambe a birnin Yamai daga 1981 zuwa 1982, sannan ya yi lise Kasai daga 1982 zuwa 1984. Ya samu takardarsa ta bakaloriya a shekarar 1984. Sai dai an ce duk da cewa Janar Tijjani ya fito daga ƙasa ta renon Faransanci, amma turancin Ingilishi ko Sarki Charles na Ingila sai haka. Ko za ka faɗa mana harsuna da yake ji? Cikin harsunan da yake ji yana jin Hausa ras, yana jin Zabarmanci, yana jin Faransanci da kuma turancin Ingilishi. Yana kuma rubuta Faransanci, yana rubuta Ingilishi. To sanin kowa ne kafin a ce mutum ya kai janar zai halarci horo da kwasa-kwasai masu yawa baya ga karatu da ya yi. Waɗanne irin horo ne sabon shugaban na Nijar ya halarta? Daga cikin horo daban-daban da ya samu horo a makarantar horar da manyan sojoji ta birnin Thiès a ƙasar Senegal. Haka zalika daga bisani ya yi karatun aikatawa na soja a can makarantar Montpellier ta ƙasar Faransa. Haka zalika ya samu brevet na ƙasa na securism wato na agajin gaggawa a birnin Montpellier na ƙasar Faransa. Sai ya karatun captain a makarantar nan da ake kira Ecole Royale ta Infantry da ke Bangerir a kasar Morocco. Ya yi karatu na Cour d'Etat Major wato na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi wanda ya yi a garin Kolikoro na kasar Mali. Sannan kuma ya yi karatu kan batun tsaro na ƙasa da ƙasa, musamman ma na yaƙi da ta'addanci a can College of International Security Affairs a Washington DC a ƙasar Amurka. Kuma ya fara ne tun daga soja na ƙasa, solda deuxième class, ya yi caporal, sannan ya zama sergeant. Can ya kasance su lieutenant, ya kuma zama lieutenant. Tafiya ya kai galata captain, har ya kai kuma commander. Sannan a hankali ya kai lieutenant colonel, sannan kuma ya zama colonel, sai kuma na karshe ya zama brigadier general. To lallai Janar Tijjani ya yi yawon duniya wajen samun horo. Salisu, mu je ga mukamai da sabon shugaban na Nijar ya rike musamman ma a cikin ƙasa. Sabon shugaban ƙasar na mulkin soja ya kasance mai horar da sojoji a makarantar horar da sojoji ta Tondibiya da ke birnin Yamai. Haka zalika ya kasance mai horas da sojoji a makarantar horar da sojoji daga 1992 zuwa 1994. Ya kasance shugaban barikin sojoji ta 324 ta kwamfani Sahariyan Motorized da ke Ungurti a shekara ta 1994. Ya kasance ofisa mataimaki a baraki ta 325 wato kwamfani Sahariyan Motorized ta Ungurti, sannan ofisa mataimaki a baraki ta 324 a nan kwamfani Sahariyan Motorized ta Gegime, dukkaninsu a cikin jihar Difa. Ya zama kwamanda na cibiya ta 324 wato kwamfani Sahariyan Motorized ta Gegime a 1997. Ya zama ofisa a fannin kula da harkokin motsa jiki na sojojin Nijar gabaki daya. Ya zama kuma babban kwamanda na barakin soja da ake cema kwamfani da Fize ta sojan sama a shekara ta 2001. Ya zama babban kwamanda na barake ta 246 wato kwamfani Sahariyan Motorized ta Dirku a shekara ta 2002. Ya zama kwamanda na 32 na bataillon Inter Arm ta birnin Zandar. Ya zama kwamanda na 22 na bataillon Inter Arm ta Agadas. Daga nan kuma ya soma aiki na ƙasa da ƙasa a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya daga watan Yuli na 2006 a can wato Monique Bunia Ituri. Ya zama jagoran gudanar da ayyuka na ma'aikatar babban hafsan hafsoshi ta ƙasa shekara ta 2009. Ya zama kwamanda na Zone de Defense wato na yankin tsaro na uku na Zandar a shekara ta 2010. Ya kuma kasance chef de corps de garde presidential wato jagora na sojojin da ke tsaron fadar shugaban kasa a shekara ta 2011. Sai dai baya ga aikin da ya a Nijar, an ce lokacin da Najeriya ta nemi taimakon kasashen duniya ta yaƙi Boko Haram bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya zo da ya nemi rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashe makwabta
Janar Chani shine ya jagoranci rundunar sojan Nijar don a taimakawa Najeriya a yaƙi Boko Haram, musamman rundunar haɗin gwiwa da ta zauna a Baga. To Usman, a irin ayyukan da ya na soja ya kasance babban komanda da ya jagoranci rundunar sojoji ta ECOWAS ko kuma CEDEAO a kasar Cote d'Ivoire. Haka zalika ya kasance babban komanda a ayyukan soja na Majalisar Ɗinkin Duniya a kasar ta Cote d'Ivoire na ONUC. Haka kuma ya kasance soje mai kula da sa ido a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a kasar Congo ta MONUC. Haka kuma ya kasance babban ofisa na Larwai ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Darfur na ƙasar Sudan ta Kudu. Ya kasance kwamanda na rundunar sojojin Nijar a cikin runduna ta gamayya ta Joint Task Force da ke Baga a tarayyar Najeriya, inda suka tafafatawa da Boko Haram a wancan lokaci. Ko da shike sabon shugaban na Nijar soja ne, amma yana ɗaya daga cikin sojojin Nijar da aka ce waɗanda suka samu horo na musamman kan hulɗa tsakanin soja da fararen hula. Janar Chani ya halarci horo daban-daban kamar tarurruka na ƙara wa juna sani kan batun sojoji a cikin yanayi na demokaradiyya a birnin Yamai. Ya yi karatu na aikin raya kasashe da kuma samar da zaman lafiya a can wato birnin Kulikoro na kasar Mali a watan Fabrairu na 2003. Ya yi karatu na hulɗa ta farar hula da soja a birnin Kulikoro na kasar Mali a watan Janairu na 2007. Yanzu bari mu ji batun iyali. Sabon shugaban kasar na mulkin soja, Janar Chani Abdulrahman, yana da mata guda da 'ya'ya 5. To godiya ta musamman ga wakilinmu Salisu Bukari da ya samo mana amsa dangane da tarihin sabon shugaban gwamnati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok. Ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yau rana ce ta Narba yawmal Arba'a, Mercredi 22 ga wata na 5 Mai miladiya 2024. Hausawa suke cewa namu ba irin nasu bane. 'Yan uwa musulmi masu albarka, wannan kaɗan daga cikin kundin tarihi na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. 'Yan uwa musulmi, ga jaruminku nan, ku ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya taimake sa, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa, Allah ya kare sa da sharrin masu sharri, Allah ya taimake sa domin ya kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar, ko da maƙiya, mahasada, 'yan siyasa, munafukai, azzalumai, karnan farautar turawan mulkin mallaka ba su so ba. Allah maɗaukakin sarki ka taimaki wannan bawa naka, Allah ka ɗaga darajar wannan bawa naka, Allah ka kiyaye wannan bawa naka, Allah ka ƙarfafar da shi, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasarmu ta Nijar. Kai da kanka idan ka ji wannan tarihi, ka san da wannan bawa Allah ya kai cikakken jarumi wanda ya kamata a yi alfahari da shi a ƙasar Nijar, wanda Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana jagoranta ƙasar Nijar, wanda ya kamata mu yi alfahari da shi, mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da taimakonsa. Allah ka taimaki majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ka taimake sa, mataimakinsa Ali Lamin Zain, Allah ka taimake sa, ministrorinmu da gwamnoninmu da sarakinmu na gargajiya da suke bayar da goyon baya domin ci gaban ƙasanmu ta Nijar, Allah ka taimake su duk inda suke, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare su da sharrin masu sharri. Mu kanmu wayanda muke yau da gobe mun tsone musu ido, mun kawo musu ga wuya, Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, Allah ka kare mu da sharri da bala'i da musiba a cikin addininmu da duniyarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Allah ka tsare mu gabanmu, ka tsare mu bayanmu, Allah ka tsare mu damanmu, ka tsare mu hagunmu, Allah ka tsare mu samanmu, ka tsare mu ƙasanmu, ka kare mu da sharrin maƙiya, ka kare mu da sharrin mahasada, ka kare mu da sharrin masu sharri. Shugaban ƙasar Nijar shine mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani.
in baka so ba ma ka mutu yau in mutuwa za ka yi, amma shi a shugaban ƙasar Nijar.